Hello everyone. I would like to take a moment to actually show my appreciation. I'm really overjoyed to share that our YouTube channel, Madam Android, has surpassed 2,500 subscribers in less than 4 weeks. This milestone is a testament to your incredible support, engagement, and commitment. I want to express my deepest appreciation to each one of you, especially those who may not understand Hausa but have chosen to be part of this journey. Your presence has made this achievement possible, and I'm truly grateful for your unwavering support. Thank you for being part of the driving force behind our success. Moreover, I'm also thrilled to announce that we are introducing a Ngausa, a blend of English and Hausa, to ensure that our content resonates with everyone in our diverse community. This exciting step is a reflection of our commitment to inclusivity, and I can't wait to embark on this new method together. Thank you for being an integral part of our thriving community. Baya ga wancan ɗan takaitaccen bayanin daga Malam Andre na nuna farin cikin yadda mutane suka ba wannan channel din tamu muhimmanci har ta kai mu da samun wannan ci gaba mai matukar ban mamaki a ɗan ƙanƙanin lokaci. To a yau Malam Android zai kawo muku yadda za ku yi course ɗin da kuka zaɓa, wato na 3MTT. Yadda za ku yi course ɗin ko kuma yadda za ku fara yin course ɗin, ko da kuwa ba ku a cikin mutanen farko, wato batch 1 phase 1 ba ku a cikinsu, amma kuma kuna jiran lokacin da za a zo a sake zaɓe, a sake zaɓen waɗanda za su ci gaba a cikin phase 2. Hukumar NIDDA ta yi ƙoƙari ta kawo mana hanyar da za mu fara yin course ɗin, wato mu sami foundation ba tare da mun tsaya muna ta jiran har nan da wata 3 ba kafin a sake ɗaukan phase 2. So don haka za ka iya fara karatunka akan abin da ka zaɓa. A nan ga waɗanda wannan video din shine na farko a gare su, yana da kyau su shiga cikin description dinmu. Za mu ajiye muku link na videos din da muka yi a baya domin ku san menene 3MTT, ku san wani irin courses za ku yi, sannan ku san hanyoyin da za ku bi domin ku yi registration. Har yanzu kofar registration a buɗe take ga new intake. To kamar yadda ake gani, wannan shine dashboard dina. Yadda za ka yi ka zo nan wajen, daman ka riga ka yi registration. To in kana so ka zo nan wajen kai tsaye, gashi nan za ka shiga browser ɗinka ka danna app.3mtt.training. Zai kawo ka dashboard ɗinka sai ka yi login in. So already logged in, kamar yadda ake gani ina cikin dashboard ɗina. So ga community ID nan tuna an riga an bani. To amma kuma bana ɗaya daga cikin mutanen da suka sami nasarar shiga phase 1. Don haka za ku ga wajen my training provider babu komai a wajen, my course babu komai a wajen. To yaya za a yi nima na fara wannan training din ko da kwa ba a zaɓe ni ba? To za mu iya fara training ɗinmu akan abin da muka zaɓa. To yadda za ka kai wannan shine kuran daga can sama za ka ga layuka guda 3 sai ka shige shi. Idan ka shiga za ka ga ansa community, sai ka shiga community nan. To zai kawo ka wannan page din. To kasancewar babu wani activities ba a assigning din training ba a zaɓe ka ba, za ka ga dukkanin wajen is empty. Community shine inda za a haɗa ku da kuke karatu iri ɗaya, sai ku haɗu ku dinga wato tattaunawa a junanku, kuna ƙara juna ilimi tare da kuma baku wanda zai dinga kula da ku har ku cin magaci. To kasancewar ba a zaɓe mu ba, to za ka ga babu kowa, amma waɗanda aka zaɓe su za ka ga cewar nan a wajen akwai activities. To abinda za ka yi kawai sai ka scrolling down ka tafi can ƙasa, sai ka zo community resources. Ka gani? Gashi nan community resources, a nan ne aka saka dukkan courses ɗin da su 3MTT suke yi. Kai ma kuma a nan za ka iya fara. To kawai abinda za ka yi sai ka scrolling down, sai ka nemo wanne course kai ka zaɓa kuma kake so ka yi. To don haka ga su nan an saka su a nan wajen. To
misali kamar yadda ake gani ni na zaɓi animation ne, ina son na yi animation. To kaga zan je introduction ne to animation. Misali gashi nan introduction to programming and animation with Alice, ko kuma na je the basic of the 3D animation. Duk wannan foundation ne, zan iya fara wannan course din na. To kafin nan in ka kula ga sauran nan, ga DevOps essential, ga system administrator, ga data analyst. Wai na dan duna muku ne domin ku gani. To haka dai in kai ta scrolling zaka zo hakan naka. To ni anan wajen tunda animation ne, to kaga introduction zan shiga to animation, dan haka zan shiga wannan with Alice. Sai ka jira zai kawo ka page din da zaka fara. Kaga so nan gashi nan introduction to programming and animation da Alice. So already na enrolling a nan wajen. To tunda na riga na enrolling kawai kaga an ce min go to course. To amma ina so in nuna muku yadda zaka yi, domin me in ka shigo zaka ga an ce ka biya. To in aka ce ka biya kaga zaka zama discouraged. To amma akwai yadda zaka yi abun free. Dan haka bara an koma baya domin in zaɓi wani topic din wanda zan nuna muku yadda za ku yi enrolling ba tare da kun biya ko sisi ba for free. Kai as a new intake idan ka zo nan wajen zai baka dama ne ka yi registration da email ɗinka. Sai ka registration da email ɗinka. Maimakon ka ga ansa go to course, kai abinda za ka ga ansa enroll for free. To sai ka shiga nan wajen sai ka danna enroll for free. Idan kai enrolling for free zai baka option guda biyu. Na sama za ka ga an ce ka biya $49. Kaka zaɓi wannan. Sai ka zo na ƙasa inda aka ce ka zaɓi audit wanda ba za a baka certificate ba kenan. Sai ka zaɓi wannan. Ai dama mu ba mu buƙatar certificate ɗinsu. Muna jiran lokacin da nidda ne za ta zo ta ba mu dama mu yi course ɗin sannan mu ta ba mu certificate daga wajenta. Don haka ko sai ka danna wannan audit ɗin. Idan ka danna audit shine zai baka dama sai ka shiga cikin course ɗin. Idan ka shiga cikin course ɗin shine zai kawo ka nan kai ma wajen. An gane ko? To idan ya kawo ka nan to shine sai ka je go to course. Kamar yadda ake gani kaga ya kawo mu cikin course ɗin. Daga sama gashi nan an sa 50 minutes of reading left. Wato kana da minti 50 na ka karanta wannan course ɗin. Gashi nan get started. To ga inda zaka fara course ɗin nan. Downloading and using Alice project files. To sai ka ce get started. To sai ka fara. To a nan wajen abin da zaka kula kamar ni tunda animation ne kuma wannan abun an ce sai da computer zaka yi, zaka gani ta ce maka Alice 3 for both Macs and PCs can be downloaded. Kaga kenan me sai kai downloading din software din da zaka yi aiki da shi, kuma wannan shi ya nuna ma lalle kana buƙatar sai kai da computer. To wannan dai shine yadda zaka fara. To da zarar ka je ka yi downloading da computer, ka yi installing din wannan program din, shikenan sai ka ci gaba daga bin wannan karatun. Can kana yin practical a computer, a nan wayarka kuma kana bin yadda karatun yake. Wannan ita ce hanyar da zaka fara yin karatunka na 3MTT kafin a zaɓe ka a batch 2. Wannan shine a takaice abinda ya kamata ka yi ka zamanto ka fara karatu a wannan hanyar. Idan ana da tambaya za a iya ajiye mana ita a comment section, za mu yi ƙarin haske idan ana so. Sannan kuma muna roƙon 'yan uwa da su ci gaba da liking din wannan videos din da sharing din su zuwa mutane, su da Allah a introducing din mutanen mu sosai da sosai su shigo cikin wannan harkar. Da dai alhamdulillah mun ga turnover din na mutanen mu ba karamin abu bane ba. Wannan ainihin kokari ne namu gaba daya. Don haka mun gode, huta lafiya, naku Malam Android.